Wata rana wani maharbi yana yawo a daji, sai ya tarar da wani maciji dutse ya danne shi, ya kasa kuɓuta. Da macijin nan ya ga maharbin nan sai ya dube shi, ya ce, “Ya kai wannan bawan Allah, idan kana ƙaunar Allah da manzansa, ka taimake ni ka kuɓutar da ni kada na mutu.” Maharbi ya dubi maciji ya ce, “Ba wai na kuɓutar da kai nake gudu ba, halinku na halittar duniya nake jin tsoro, a muku rana ko kuma ku yi wa mutum dare.” Maciji ya lanƙwasar da kai ya ce, “Subhanallahi, bawan Allah, ta yaya zan maka wannan mummunan sakayyan? Allah ya sawwaƙa.” Maharbi ya ce, “To tun da ka yi alkawari ba za ka cuce ni ba, zan taimake ka. Ai kowa da ranansa, ban san inda Allah ya nufa kai kuma za ka yi min rana ba.” Ya sa hannu ya ɗauke masa dutse. Cire dutsen nan ke da wuya, sai maciji ya nufo maharbi yana kai masa sara. Maharbi ya sa wani abu ya kare, ya ce, “Don Allah me kake yi ne haka? Idan wasa kake yi ya kai maciji, ka daina, domin irin wannan wasan ban gane masa ba.” Maciji ya ce, “Wani irin wasa kuma? Ai bar ka gani, kashe ka zan yi, domin tsakaninmu da ku ‘yan adam ƙiyayya ce ta har abada. Ai ido na idon mutum sai dai sara.” Ya sake kai masa sara, maharbi ya kauce. Maharbi ya ce, “Ka tuna fa yadda na same ka, kuma kai min alkawari ba za ka cuce ni ba. Ashe haka halin ‘yan duniya yake yanzu?” Maciji ya ce, “Ato, ko da na yi maka alkawari, ai in dai kana da hankali ka san cewa ba gaskiya nake faɗa ba, domin tsakanin ɗan adam da maciji sara ne kawai ko kisa. Don haka kar ma ka yaudari kanka, kashe ka zan yi, domin ko na ƙyale ka in ka tafi gaba za ka ga wani ɗan uwana maciji ka kashe.” Maharbi ya ce, “Duk abin da ka faɗa na ji, amma ina roƙon alfarma guda ɗaya.” Maciji ya ce, “Wace alfarma ne? Faɗa mu ji ko zan iya.” Maharbi ya ce, “Yadda ka gama ni da Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na yarda na tserar da kai, kai ma ina gama ka da Allah da ƙaunarka da annabin Allah, mu shiga jeji mu nemi alƙalai guda uku su yi mana shari'a. Idan dukansu sun yarda cewa na cancanta ka kashe ni, shikenan sai ka kashe ni. Idan kuma sun yi shari'a akan cewa ka ƙyale ni, to shikenan sai ka ƙyale ni.” Maciji ya ce ya yarda, ya ce, “In dai namun dawa ne, ai duka ba za su ba da goyon bayan a ƙyale maharbi mai kashe su ba.” Da maharbi ya ji haka, ya ce, “To shikenan, mu shiga mu nemi alƙalai waɗanda za su yi mana alƙalanci. Duk waɗanda muka fara haɗuwa da su